Sarauniya TV, tashar al'umma. Linzami na soyayya ce kuma ta ja ni, ta tafi da ni ban san ranar dawowa ta ba. A tunani na so in zai shiga zai yi bayani, neman izini gun wanda yake son kamawa. Yan mata bar cika baki so baya yin zaɓi, bai duban wani kyawunki ko kuma sura da zubi. Ke dai rike addu'arki sannan ki barwa Allah zaɓi. Jiki da jini soyayya ba ranar dainawa. Mai kushe so ka daina, asalinka ne karka manta. Gare mu so yayi rana, sanadin shi ne muka huta. Allah yana yafe mana dan san fiyayyen halitta. Albarkacin so yana nan, a fassara ya wuce nan. Ya zan na manta da wannan kalmar da kin ka faɗa min, daɗin ta yi mini kawa. Ina ƙaunarki daga zuciyar bakina, kullum ina kewarki in baki a kun sani fina. Ke dai kike yin mulki daga ke ba wata a raina, ko da kiran sunanki akai sai in ji na shiga murna. Linzami na ki rike min jari, yarda ba ni ki ci radadi. Sarauniya TV, tashar al'umma.